Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Annabi Nuh shine manzo na farko bayan ruwan tufana da Allah ya fara turawa zuwa ga mutanensa akan cewa su imani da shi kada su hada shi da kowa a gurin bauta. Da yawa daga cikinsu sun kin imani sai 'yan kalilan, sai Annabi Nuh ya addu'a aka musu ruwan tufana inda aka canja wa'annan mutanen da wasu mutanen. Annabi Nuh ya daɗe yana kira da abautawa Allah shi kaɗai. Yana daga cikin annabawa da manzanni da suka kowa daraja a gun Allah. Sannan shine manzo na farko da aka fara aikowa zuwa ga mutane. Sannan wanda aka aiko na ƙarshen shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa. Sannan Annabi Nuh ba shine annabi na farko ba. Annabi Adam shine annabi na farko. Annabi Nuh alaihi salatu wassalam shine manzo dai na farko da aka fara aikowa zuwa ga mutane.